Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Duniyar Sarauta kashi na biyu. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Ta tsaya yana yi mata gwaranci tana mayar masa ba. Babban matsalar da ke damun Fulani Babba bai wuce yadda Abubakar ke cizge gashin kansa ba. Idan na kansa ya ƙare kuma duk wanda yake da tsautsayi idan ya damƙe ka haka zai dinga cizge maka har sai an kwace ka. Abubakar ya shiga shekara ta 11, sai dai har lokacin a zaune yake, ko motsi baya iya yin komai sai an yi masa. Fari ne sol kamar mahaifiyarsa, sai dai kamanninsa sak na sarki Abdulaziz ne. Tunda ya taso baya iya magana sai dai gwaranci, kuma har ya kawo lokacin yawu ne ke dalala a bakinsa. Idanuwansa duka a juye suke biyun, hannuwansa da ƙafafuwansa su ma duka a shanye suke, babu abin da yake iya yi aikatawa, hatta wanka da tsarki yi masa ake yi. Fulani Babba da sauri ta ƙarasa gaban Abubakar, ta sa hannunta cike da ƙunar rai ta ɗauke fuskarsa da mari. Wannan ne karo na farko da ta taɓa sanya hannunta a jikinsa da sunan duka. Zafin marin ya ratsa shi, hakan ya sa ya ƙarasa cizge kitson kan Rukayya da ke bakinsa, sai kuma ya fashe da kuka yana gwara kansa da ƙasa cikin azaba. Ta sake ƙwalla ƙara, take ta sume, numfashinta ya ɗauke, ta sume a gurin tamkar manyuwaciyar zakin da ya samu nama. Haka Abubakar ya tura silin jelar kitson kan Rukayya da ya cizge mata cikin bakinsa ya fara taunawa. Kafin wani lokaci ya haɗiye shi gaba ɗaya. A firgice Fulani Babba ta shiga yayyafa wa Rukayya ruwa, ta jima a kanta, sannan ta sauke ajiyar zuciya. A galabaice ganin ta buɗe ido ya sa Fulani Babba ta ji farin ciki har cikin ranta. Sai dai kuma wurin da ya ɗaye mata kitson tuni gefen gurin ya kumbura suntum, wani irin sara ta ji yana yi mata. A daddafe ta iya miƙewa, ganin haka ya sa Fulani ta bawa bayin da ke gefenta umarni su ɗauke ta zuwa cikin turakarta. Duk dauriya irin ta Rukayya sai da ta dinga zabga kwalla sakamakon yadda take ji kanta na sara mata kamar zai tsage gida biyu. Duk yadda Fulani Babba ta so zaman Rukayya a ɗakin zuwa wani lokaci da zugin zai sarara mata, fir ta ƙi yarda. Don haka ta sake saka bayi suka ɗauke ta, tana gaba suna fiye da ita a baya har cikin sashin Fulani Babba. Gani a halin da aka shiga da Rukayya ya sa Fulani Umaima miƙewa zumbur, bakinta har rawa ya furta. Me ya faru da ita? Laifin 'ya'yanta ne Sadiq yi mata, wallahi tsautsayi ne Fulani, don haka na zo da kaina ba saƙo ba. Dakata Fulani, hawaini yake ta kiyaye ramata, ba batun yau ba ne. Na lura da take-take dangane da kiran yan da kika sa aka yi wa Rukayya lokaci ɗaya. Kin san Allah shakurwar yarinya ba ta ƙaunar zama gurin mahaifiyarta. Wannan ba shi ne karo na farko ba. Na ji labarin wancan shagida girbau ɗin ya makure ta yana yi mata shaƙen mutuwa ba, amma an yi ta yanke ta gille. Wannan shi ne karo na farko kuma na ƙarshe da zai sake taɓa kowane bil'adama a sashenki. Fulani Umaima ta ƙarasa magana tana kai kallonta gurin bayin da ke rike da Rukayya. A samu jakadiya ta gaggauta sanar da mai martaba, ina buƙatar ƙwararrun masu magani don ban san dafin da haƙoransa suke ɗauke da shi ba. Da sauri suka shimfiɗar da ita suka fice. Fulani Babba ta ƙarasa gabanta, ido cike da ƙwalla ta furta, wallahi ko a mafarki ban taɓa jin Rukayya ba 'yata ba ce. Tamkar yadda na ɗauke su Khadija haka nake jinta. Ta ya ina sane zan bari Abubakar ya illata ta? Sai da Fulani Umaima ta sake murmushin takaici ta furta, me yasa ba a kai ma Khadija ko Sakina ba ya illata ta ba? Saboda kina bakin ciki kin haifi sauna wawa shashasha, shine nima kike burin ƙarfi da yaji
na rasa waɗannan guda biyun da Allah ya bani. Tsoron hukuncin da Fulani Umaima za ta yanke ya sa ta mamaye Fulani Babba ta tsuguna bisa gwiwowinta don ta san ko mai Fulani ta gayawa takawa hawa yake yi ya zauna daram. Ba batun yanzu ba, ta jima da dawowa daga rakiyarta don ta lura sai abin da Fulani Umaima take so takawa yake zartarwa. Tabbas Abubakar bai kyauta ba, amma ki dubi girman Allah ki yi haƙuri. Idan biki gaggauta fita daga sashe na ba, wallahi sai na shayar da ke ruwan mamaki. Fulani Umaima na gama magana sai ciki da zafin rai Fulani Babba ta sunkuyar da kanta ƙasa tana zubar da ƙwalla. Dama yaya lafiyar kura ballantana ta yi zawo. Garin banza ma takawa ba ƙaunar Abubakar yake yi ba, ina ga an taɓa 'yan gaban goshi. Cikin zulumi ta fara yunkurin tashi daga bayanta ta hange Mohsen na zaune yana aika mata da saƙon harara cikin kallon tsana. A haka ta ƙarasa sashin gwiwoyinta a sanyaye ta window ta leƙa Abubakar da ke zaune yawunsa na da lala. Sai a lokacin ta samu ta farshe da wani matsanancin kuka, duk da tana da tabbacin bayan da ke zagaye da ita suna sauraron ta. Ya Allah, ba don baka so ko ƙaunata ka jarabce ni da wannan bawan naka ba. Ya Ubangiji, ina godiya bisa baiwar da ni'ima da ka yi mini, domin dubbaina na buƙatar ko da makamancinsa ne. Ya Allah, idan rayuwar wannan bawan naka mai tsayi ce, ya Ubangiji ka yalwace shi da lafiya ya zama kamar kowa saɓanin halin da yake ciki. Idan kuma mai gajeren kwana ne, ya Ubangiji ka gaggauta ɗaukar kwanakinsa ko na samu salama a rayuwata. Kukan da ya ci ƙarfinta ya katse mata raguwar kalamanta. Allah ya sanyaya zuciyar uwar ɗakina. Ubangiji ya ƙara wa Yarima lafiya. Baiwa Zainaba ta furta, jiki a sanyaye kamar kazar da ta tona wuƙa. Zainaba, na ɗauka ko kowa zai furta son ransa, ke ma faɗa mini gaskiya abin da ke cikin zuciyarki ne. A haka kike kiran Abubakar da Yarima? Kina ga ko a mafarki za a damƙa wa Abubakar karagar mulkin? Tabbas kalaman Fulani Babba a turba suke, domin kowa ya san halin da Abubakar yake ciki, kuma ko a garin gaba-gaba babu wanda zai damƙa masa kujerar sarauta. Ina ya san kansa ma, balle ya san matsaloli takawa. Sai da ta ƙarasa rasunawa ta furta, tuba nake ranki shi daɗe, insha Allahu Allah zai bashi lafiya. Fulani Babba ta amsa mata sannan ta wuce cikin shashinta. Garin har zuwa dare babu wani saƙo ya sa Fulani Babba ta ɗan fara sakin zuciyarta, har ta zaunar da suka jita suna sako mata hirar wani. Ta amsa musu, wani kuma ta yi musu shiru. Suna cikin wannan yanayin ne ta ji jakajiya ta iso da kiranta. Mai martaba yake yi mata, take ƙirjinta ya buga dum, zuciyarta kamar za ta yi tsalle ta fito daga ƙirjinta. Da ƙyar ta tattaro jarumtarta ta haɗa kalmominta ta iya furtawa. Jakadiya a gurguje ta watsa ruwa ta ɗan gyara jikinta don saboda yadda ta lura fitsarin da yi mata kamun kazar gogo. Hajji take haka kawai kamar zane na tashi a jikinta. Da kwalliyar ta fes ta karasa tunkarar mai martaba. Kamshi na tashi kawai. Wani lokacin yake ji kamar yana tauye hakinta ko yana yi mata ba daidai ba, musamman yadda ya ga ta firgice ta lalace kamar ba ita ba. Barka da hutawa sarki na. Kalamanta ya ji na sauka a kunnuwansa. Wani ɗaci ya ziyarci zuciyarsa kamar wanda ya haɗe ya maɗaci. Barka. Daga haka shiru ya biyo baya. Ganin yanayin tarbar da mai martaba ya mata ya sa jikinta ya yi sanyi. Cikin sanyin murya ta furta, Allah ya taimake ka, na ji saƙon kana son gani na. Wani hukunci muka yanke da muke ganin shine mafita mafi alfanu, babu cuta babu cutarwa. Mai martaba ya faɗa, fuskarsa a haɗe kamar dafaffen kunun tsamiya. Ƙirjinta ya hau dakan lugudan wuta, sai gumi ya fara ketowa mata ta ko'ina. Don haka ba ma buƙatar jayayya. Abubakar Sadiq zai koma ɗaya daga cikin ɗakunan gidan ajiya da gyaran hali. Na sa a ware masa ɗaki guda wanda zai zauna a ciki. Idan ya so duk wani abu da yake buƙata a aiwatar masa a can. Mun yanke wannan hukuncin ne domin sama ma lafiyayyen gidan nan mafita. Idan yau ya nemi na saka wannan jibi, wancan wata rana
ina tunanin kaina zai dawo. Kafin dirar kalaman takawa, tuni hawaye ya gama wanke fuskarta. Cikin kuka ta zube a ƙasa, hannunta biyu a saman cinyarsa ta furta, don Allah kada ka yi mini haka, ranka shi daɗe. Allah ya sani Abubakar ba shi kaɗai ne na haifa ba, akwai yayyensa Khadija da Zainab, amma wallahi babu wanda nake jin ƙaunarsa har cikin jinina kamar sa. Wannan ƙasƙanci ne a ce jinin jikinka zai ƙara rayuwa a gidan ajiya da gyaran hali saboda ya kasa. Mai nakasa ne. In dai akan Rukayya ne, na yi maka alƙawari ko inuwarsa ba za ta ƙara gani ba, ballantana tashi. Don Allah. Cikin tsawa ya katse ta. Ba mu san lokacin da raini ya gifta a tsakaninmu ba Fulani, har ake neman yin jayayya da mu. Mu ba ƙananan mutane ba ne, sanin kanki ne, ba batun yau ba mu taɓa magana biyu ba. Tashi ki ba mu wuri, wannan hukunci ne ba zai taɓa canzawa ba. Fulani babba duk yadda ta so da dakatar da hawaye, abin ya gagara, don haka ta fice daga turakar. Zuciyarta ta tunkume da ɓacin rai. Tana shiga ɗaki ta fashe da wani irin matsanancin kuka. Ganin kukan nata ba na ƙarewa ba ne ya sa suka jija, suka rungume ta, suka fashe da matsanancin kuka. Yau ita ce rana ta farko da ta ji zama a cikin gidan nan ya gama fita daga ranta. Ta kuma ji wani abu ya tokare mata makoshi game da Fulani Umaima, sai dai kuma a ɓangare ɗaya shakka da tsoronta ya hana zuciyarta sanar da ita gaskiyar abin da ke ranta. Sun jima ita da yaran a haka, sannan ta miƙe ta nufi ɗakin Abubakar, ta same shi a kwance kamar yadda ta bar shi, sai da ta share ƙwalla sannan ta fito daga cikin ɗakin. Washe gari tun safe dogarawa suka fara zartar da hukuncin mai martaba. Tun lokacin da aka fara jidar kayan Abubakar, Fulani babba take share hawayenta, don ba yadda za ta yi ne idan kika matsa mana da magana, wallahi ranki zai yi mummunan ɓaci da baki taɓa gani ba. Fatima a razane ta dubi mai martaba, yanayinsa kaɗai ya tabbatar mata da babu alamar wasa a tattare da shi. Dole ya ƙanwar naƙi ta zubar da makamanta, ta rungumi ƙaddara da ta afka musu babu sallama. Ajiyar zuciya ta sauke bayan ta tuna yadda suka kwashe da takawa a daren ranar da ta sake zuwa sashensa ta yi masa magiya akan ya bar Abubakar ya ci gaba da zama a sashinta. Hawaye ya gangaro mata sakamakon ganin wata irin birgima da Abubakar ya fara yi a cikin jar ƙasar da ke cikin ɗakin, saboda ɗakunan kowannensu babu daɓe a ciki. Wata ƙasar ya ci, wata kuma ya burbuɗe jikinsa da ita. Tana ji tana gani. Bayan ta gama kallonsa ta fice daga ɗakin. Abinka ga gidan sarauta take, labarin kai Abubakar gidan yari. Ya gama zaga gidan, kowa da abin da yake furtawa, sai dai mafi yawa daga cikin shakkun Fulani Umaima ya hana su faɗar gaskiya abin da ke cikin zuciyoyinsu. Allah ya taimake ki, ni fa don kada a ce na saki linzamin harshena, amma Allah ya sani na fara ɗora zargi akan Fulani Umaima. Lamarin zamantakewar da ke tsakaninki da takawa akwai fa ayar tambaya. Jakadiya ta yi wa Fulani babba magana, tana yin ƙasa da murya. Jakadiya, tafi kanki tsaye, ba mu fahimce ki ba. Jakadiya ta sake yin ƙasa da murya. Bari na fito miki a mutum Fulani. Anya kuwa Fulani Umaima ba ta bi ta ƙarƙashin ƙasa akan takawa ba, duba da yadda take cin karanta babu babbaka a gidan nan, kamar wacce ta wanke masa hannu. Yanzu masakin yaron nan Bukari me yayi da zai fuskanci zama a sashen gidan ajiya da gyaran hali? Jin haka ya sanya hawaye ya zubowa Fulani babba. A fakaice Jakadiya ta saki murmushi cin nasara. Babban burinta ita ma bai wuce ta samu sanadin tattalin arzikin da su Fulani suke ci ba a matsayinsu na matan sarki. Jakadiya, al'amura na a yanzu haka na miƙa su gurin Ubangiji. Duk ma wanda ya nemi ya kuntata wa rayuwata, Allah baya bacci, yana sane da abin da yake faruwa. Jakadiya ta taɓe baki a fakaice, amma ya kamata ke ma ki tashi tsaye, domin kin san da sanyin safiya ake kama fara. Fulani babba ta ɗan sauya fuska don kawai ta ji bata aminta da waɗannan shawarwarin na Jakadiya ba. Ni fa hatta ciwon yaron nan wallahi na jima da ɗora zargi akan Umaima, saboda Allah yaro shi ba aljanu ba, amma an mayar da shi wani iri. Kwanaki fa har barbaɗe na ga tana yi a turakan mai martaba, wai don ya daina jin ɗanɗanonki. A ɗan razane Fulani babba ta dubi Jakadiya, sai kuma ta haɗa fuska. Jakadiya, muna buƙatar hutawa, a bamu guri. Ganin babu fuska yasa Jakadiya
jakadiya ta fice tana wurgawa Fulani Babba mugun kallo. Sakarya da bata gaji arziki ba kya ƙare a wahale cikin warin jiki da fitsari, jakadiya ta faɗa cikin haushin rashin samun nasara akan Fulani Babba bayan ta fita waje. To masu sauraron mu ku ci gaba da biyo mu ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka wato Hausawa One TV. Mun gode.